Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Yaro da sha'awa kashi na 6. Ko kaɗan rakai ya bata lura da mutanen da ke falon fa. Har sai ta gama surutanta kafin ta ɗago kai. Aiko ta yi ido biyu da su umma da suke zazzaunan sun mata kuri da ido. Sun koyar da kai ta yi ƙas, wata ire kunya na rufe ta. Ji take kamar ƙasa ta tsage ta shiga ciki saboda ta san duk sun ji abubuwan da ta faɗa. Kasa tafiya ta tana tsaye a wajen har sai da umma ta kalle ta tare faɗin, Rukayya wai ko lafiyar ki na ganki haka kamar wata aka koro? Murya na rawa ta ce, babu komai umma. Daga haka Samson ta nufi ɗakin da aka kawo ta. Dida ta samu da wasu daga cikin yan uwanta. Kai tsaye gado ta faɗa. Hankalinta a matuƙar tashe domin ta fara hango magana da ina kula ta yi mata. Tunda ta hau dogon nazari da kuma tunani. Dole ma ka rabu da ni, in kuma ba haka ba wallahi za ka sha wahala, domin na san me zan maka. Ta yi magana tana yin kwafa a cikin zuciyarta. Daga bisani kuma ta yi murmushi, sannan ta tayi ta cire kayanta ta shiga wanka. Bayan ta fito ta saka doguwar riga ta bacci, sannan ta tofa addu'a ta shafa jikinta da ita. Kafin da bisani wani ɗan karen bacci mai daɗi ya awon gaba da ita. Shi ma a nashi ɓangaren murmushi ya yi. Da abokanansa ya zama musu kamar hoto. Tabbas aure rahama ne. Jiya shine layin samari, yau kuma ya tashi layin masu aure. Amma koma menene a gidansu, to tabbas shi dan gata ne, kuma da yawa daga cikin abokanansu ya burge shi. Abu Zarri da ya gaji da murmushin da Abel ɗin ke ta faman yi shi kaɗai, ya ɗan dake shi na faɗin, kai banza ya fa kamata ka bude idanunka, dan naga ana bibiyar matarka, duk da cewa ban san wace inuwa bace take bibiyar ta. Ka yi haƙuri da ni da abin da zan faɗa maka. Na san ka san komai a kaina, babu wani dogon tunani ko kuma nazari akan maganar. A'a, kuma sannan kai ne maganin, dan yadda na lura sam inuwar ba ta yadda ta raɓe ka. Kuma haka zalika ka san daga gidan da na fito. Ƙwara Abu Zarri ido yayi, daga bisani dan ja dogon numfashi sannan ya ce, na san daga gidan da ka fito Abu, amma kuma sannan abin da ka faɗa na yarda da shi, domin ni ma na sha mafarkai akan wani suna ƙoƙarin suna binta za su tura ta cikin wani wawa keken rami. Ni ne kawai nake iya taimaka mata, sai dai kuma gab da auren nan an sha gargaɗa ta a cikin mafarki akan cewa komai zai iya faruwa da ni in dai ba rabu da ita ba. Sai da na tashi tsaye da addu'o'i da kuma neman taimako wajen Ubangiji mahaliccin sarki, sannan na daina wannan mafarkan. Amma a cikin aslimiya, murmushi Abu Zarri yayi, sannan ya ce, da sauƙi. Tunda yanzu tana shiga mutane. Ka san ita ma bayan rasuwar su baffanta, uwar mijinta ta sa yaron ta sake ta. Haka zalika saboda rashin imani irin nata, bata kyale ta haka ba sai da ta mata sihiri. Abin takaicin ma shine idan ta tuna da iyayenta da kuma ɗanta, kusan hauka tuburan take. Daga ni sai Abu ne kawai muke iya mata magana ta nutsu. Ya ƙare shi maganar yana mai ya matsa fuska kamar zai yi kuka. Shi ma yana ɗaya daga cikin sabbin aure waɗanda suka yi aure a wannan shekara. Abu Zarri kenan, malami kuma ustazi wanda yake da tarin ilimi mai ban mamaki. Haka dai suka ci gaba da tauna matsalar su, har daga bisani bacci ɓarawa awon gaba da su. A can gidan su Rukayya kuwa, da kyar da su dungoshi ina kula ta samun bacci ɓarawa awon gaba da ita, dan tana cikin tashin hankali. Dai abin duniya ya biya tame ta, ita ko kaɗan ma bata damu da bikin yaranta da ake ba. Tana can ta shiga duniyar tunani. Sai dai kuma tuno wani abu da ta yi, sai ta kyalkyale da dariyar mugunta tana faɗin, ina nan na hana kaina bacci, na manta da cewa ashe na binne laya a gidan wacce mai buzun kura ya bani. Za ki san da ni kike wasa. Haka ta yi ta kan surutun ta ita kaɗai a cikin ɗakinta. Washe gari ana sallar asuba, Dija ta tashi ta gabatar da sallar asuba sannan ta kai shi da Rukayya tana faɗin,
mu kam za mu tafi sai an jima ta mu dawo. Domin dama tun jiya inda ta gargaɗe mu akan mu dawo da wuri, akwai aikace-aikacen da za mu yi a can gida. Daga masa kai kawai ta yi, kasancewar suna a sakar ɗin safe. Sallama suka sake mata a karo na biyu sannan suka ƙara gaba. Ita ma ko da ta idar da sallar, tashi ta naɗa sallayar, sannan ta bar lafiyar katifa sakamakon gajiyar da ta yi. Aiko bacci ɓarawa awon gaba da ita. Sa'abul na fita daga masallaci, abokanansa su koma zuwa masaukinsu, shi kuma ya taho gidan Umma, shi kuma ya taho gida don ya gaida Umma ya kuma duba lafiyar firiji ɗin shi. Yana shigowa ko ya ci karo da Umma tana ƙoƙarin shiga kicin. Da rikwasawa har ƙasa yana faɗin, Umma na, ina kwana ya hidima da jama'a kuma kwanan bakuwa. Dariya Umma ta yi sosai sannan ta ce, ai na san abin da ya kawo ka da wannan sassafen haka. To dumin kwanan lafiya, jama'a kuma alhamdulillah, sannan za ka iya tafiya. Da yi magana tana ɓata rai kamar ba ita bace take dariya yanzu. Kin tashi yayi, daga ƙarshe ma sai ya bi lafiyar kujera ya kwanciyar shi abin shi. Rabuwa Umma ta da shi ta nufi kicin. Yana gana haka ya tashi ya shige ɗakinta. Daga can Umma tana ganin shi ta yi murmushi, domin har ga Allah ya ran tana son Abul. Shi yasa duk abin da ya zo musu da shi, inda ya fi ƙarfin shi ba to tabbas ba sa yi mashi shayayya. Shi kama yana shiga ya same ta sai faman bacci take yi. Jan rigar ta yi, yana mai ƙare ko ina na cikinta da kallo, kafin da bisani ya taka a hankali ya ci gaba da kallanta. A hankali ya kai hannun shi, yana mai janye blanket ɗin da tallabe jikinta, kafin da bisani ya haɗe wani yawo a cikin makogwaron shi, yana mai rintsa ido. Musamman dukiyar fulanta da ya gani, ita kam sai faman shan bacci take abinta. A hankali ya haura saman gadon, ya kwanta gefenta, ya hau matsa dukiyar fulanin da take matuƙar burge shi. Ita kam a tunaninta mafarki take, na haka sai ta ƙara yin wata miƙa, tana jin daɗin yadda ake tattaɓa mata dukiyar fulaninta. Bata san cewa yaro ne yake aikin manya ba. Nan fa gogon naku ganin yadda take karɓar saƙon shi, yasa ya ƙara ƙoƙari, ya fara ƙoƙarin haɗa bakin su waje guda. Rukayya kamar wacce aka soka wa mashi, ta yi saurin buɗe idanunta. Ganin abin da ke shirin faruwa ne yasa ta hantsala shi gefe guda. Ta tashi zumbur, ta faɗa tole jikinta banda rawa babu abin da yake. Dariya sosai Abul yake yi yana faɗin, hawa firiti, ni fa yaro ne kuma ɗan iska. Jita cikinta ya bata wani ƙulululu. Tashin hankali kenan. Ina zan iya da wannan jaraba? Mutum sai ka ce akan shi aka fara aure? Wallahi baka isa ba. Da yi magana tana mai cikin banɗaki. Nan fa yi juyin duniya akan ta fito, amma ta ƙi. Har sai da Umma ta shigo ɗakin ta same su. Ganin yadda bargo yake a ƙasa, ya sa Umma ta fahimci abin da yake faruwa. Ga kuma Abul sai famaki yake abu a bakin kofar banɗaki, amma samsam ta ƙi fitowa. Kallon shi Umma tana faɗin, to sannu rasa kunya ɓeran tanka. An ce maka ita ma haka take? Ka fita ka bamu waje. Cike a saɓale, Abul ya fice daga cikin ɗakin. Bayan fitar shi ke da wuya Umma ta ce ki fito ya tafi. A hankali ta buɗe ƙofar, da kunyar Umma ta kama ta. Umma ta yi farin ciki sosai da samun surka mai kunyarta da kuma kamun kai. Gudar kai aka yi, sannan aka fara ɗaukar hotuna. Bayan kamar ƙarfe 8, aka kai ta gidan mijinta, wanda ya gaji da haɗuwa sosai. Dan waɗanda suka yi ta ma sai faman santin gidan suke yi. Tunda mutane suka watse ta ɗauki mukulli ta danna a ƙofar. Sai ƙarfe 9, Abul da abokanan shi suka kawo shi zuwa gidan. Har ya saka kafa zai shiga, Abu Zar ya saurin dakatar da shi na faɗin, dakata mana malam ango, akwai ruwa a cikin kayan nan ko? Amir da Yasir suka daga kai alamar dan su kan a yanzu sun gama tsorata da lamarin Abu Zari. Wani zofan azurfa da ke yatsan hannun shi ya zare, sannan ya miƙa hannu yana faɗin ba na gora fara. Miƙo mishi yayi. Abul kam sakake yana kallon ikon Allah. Abu Zar kam cewa yi, ba wani abu mai ɗan girma ne haka?
Da sauri Amir ya je mota ya ɗauko wani kofi. Shi kuma Abu Zarri ya daddala ruwa a cikin kofin, sannan ya tofa bangon da ke cikin gidan da addu'a, kafin daga bisani ruwan da ke cikin kofin ma ya tofe shi da addu'a. Yana mai faɗin, kuɗan kuma baya kaɗan. Kamar yadda ya faɗa hakan suka yi, suka ɗan ja baya kaɗan. Shi kuma ya ɗebo ruwan da ke kofin ya fara watsa a ko'ina a cikin gidan. Ya juyo yana mai kallon sai Kami da faɗin, ku zuba ido da kyau ku ga abin da zai faru. Raba bakin shi ke da wuya, suka ga wani bakin hayaki yana fitowa kuma mai wari daga cikin wata 'yar fulawa, yana bin iska kafin daga bisani ya ɓace ɓat, tamkar bai taɓa zuwa a wajen ba. Kasancewar akwai wadataccen wutar lantarki a wajen, yasa suka ƙarasa inda suka ga hayakin ya fito, sannan suka kawo tono wajen. Basu yi nisa a tonon ba, sai ga wasu layuka guda 3. Abu Zarri ya kalli yana faɗin, na gama na aikin, saura naka, amma don Allah bar wannan maganar a tsakaninmu, kar iyayenmu su ji ko su gani, musamman ma kai Yasir. Didi yar uwarka ce, amma kar ka faɗa wa ina. Idan ka faɗa mata za ta shiga damuwa ne, kai ko malam ango. A nan za mu barka, domin a halin yanzu Didi ta riga ta rufe ƙofar ɗakinta. Daga nan su ma suka mishi ban kwana, suka juya suka fice daga cikin gidan. Shi kuma ya ƙarasa ya sa sakata, cike da mamakin waye ke bibiyarsa haka. Kamar yadda Abu Zarri ya faɗa, hakan ce ko ya faru, dan ko da ya je ya tura ƙofar ɗakin Didi, sai ya ji ɗakin a rufe yake. Da haka ya juya na murmushi game da faɗin, ɗan baiwa kenan. Kai tsaye ɗakin sai ya shiga, ya rage kayan da ke cikin, sannan ya faɗa toilet, ya yi wanka, sannan ya ɗauro alwala. Ya zo ya shimfiɗa sallah, ya gabatar da sallar nafila raka'a 2. Ya daidai sosai yana kai kukansa wajen Allah ya sa albarka a cikin wannan aure da suka yi. Sai daga bisani ya bi lafiyar katifa, shi ma bacci ɓarawa ya awon gaba da shi. Washe gari tun misalin karfe 8, gidan ya cika da baƙi 'yan ganin ƙwaƙwaf, amma ba su ga komai ba a cikin gidan. A da lokacin da Rukayya ta ga mutane sun shigo gidan, sai ta kanainaye album. Kai ka rantse da Allah, soyayya da kulawa ce a tsakaninsu. Amma da zaran ta ga babu kowa, sai ta faɗa ɗaki ta kullum. Wannan magana har gaban iyayensu. Ana maganar cewa tabbas yaran suna son junansu, sai dai abin ba haka yake ba. Ta ciki na ciki. Ko da inna kula ta ji wannan magana, da sauri ta shiga ɗaki ta shiga ban ɗaki, dan sai da cikin ta ya tsarga. Dan a ranar sau 3 tana zawo, sakamakon yadda hankalinta ya masifar tashi. Wasa-wasa sai da Rukayya da Abul suka shafa sati 2 ba ta yi mishi magana, idan kuma ya mata ba za ta amsa ba. Lokaci ya ɗibar mata na hutu yana cika, shi ma zai bar zaman kunci da bakin ciki. Gashi kuma idan za su yi magana, sai dai su rubuta note, musamman Rukayya ta fi gwanin cewa a rubuta note. Na haka yau ta tashi da sai sha'awa zuwa wajen aiki. Na haka ta ɗan yago takarda ta rubuta mishi note da haka, zan koma aiki. Daga haka ta liƙa mishi a ƙofar ɗakin shi, inda idan ya dawo zai gani, sakamakon tun safe idan ya fita baya dawowa sai dare. Wani lokacin da zai dawo har bacci ɓarawa ya awon gaba da ita. Ko da ya dawo ya ga saƙon, yana karanta, shi ma ya yago takarda ya rubuta mata kamar haka: ba za ki koma ba har sai kin iya furta min da bakinki cewa za ki koma. Ya ajiye mata shi ma inda za ta gani. Washe gari, kwada ta karanta, haushi ne ya kama ta. A bangaren Inna Kulu kuwa, tunda ta samu labarin cewa Abul ya koma wajen aiki, wajen sayar da motocin mahaifin shi, na haka ta sa kafa da zuwa gidan Rukayya. Ya zama na cewa kullum sai ta zo gidan Rukayya, kuma a duk sanda ta zo babu abin da take cewa Rukayya face ta ziga ta, hura mata kunne da kuma sauran maganganu waɗanda bai kamata a ce uwa mai 'ya'ya tana faɗa 'yar wata ba. A gefe guda kuwa, Rukayya ta ƙara burkicewa Abul, haka ya sa ya kasa gane lamarinta, da haka shi ma gaba ɗaya fita daga cikin harkarta. Yau kam da yake Allah ya tashi tonon asirin Inna Kulu, sai Abul ya manturo wasu takardun mota
da haka da sauri ya dawo gidan ba tare da Ruqayya sun ji buɗewar gidan shi ba. Har ya zo zai buɗe ƙofar sai kuma ya tsaya sakamakon jin magana da ya ana kuskus a falo. Daga can ya ji Inna Kulu tana faɗin, kar ba ki sake yi rayuwar aure da ke, ko magana ma kar ki dinga yi mushi don raini zai shiga tsakaninku. Budar bakin Ruqayya sai ta ce, ai ba na mishi magana, tun ma kafin mai aure ba na mishi magana. Da sauri ya banka da ƙofa, idanun shi sun kada sun yi jajir, jikin shi banda tsuma babu abin da yake. Da haka cikin kakkausan murya ya kalli Inna Kulu ya fara magana, munafuka zo ki bar min gidana, kuma Allah ya isa. Ganin ba ta da niyyar fita, ta tsaya sai nuku take sake cewa, wallahi idan baki fita ba yau sai mun raba ni tsakanina da ke. Ganin yadda ya koma ya sa Inna Kulu ta fita gidan da sauri, shi kam ya biya rufe gidan, sannan ya dawo yana mai ayyana cewa tabbas Ruqayya sai ta gane ba ta da wayo, sai ta gane cewa shi ta azabta da haka. Ko da ya shigo sai ya samu Ruqayya har ta rufe ɗakin ta sa kuma kulle. Kai tsaye ɗakin shi je ya ɗauko Safiya ki, yana zuwa ya buɗe ƙofar ɗakin. Ganin ya buɗe ne sa ta gudu ta faɗa toilet. Kamar Abul ya san hakan za ta faru, shi ma makullin toilet ɗin a shida ma yana hannun shi. Kai tsaye ya buɗe ƙofar toilet ɗin. Yana buɗe ya kalle ta ya ce, kin gama guje-gujen naki ko da sauran inda zaki je? Sanne da azabta jani. Ashe har wata ce za ta baki shawara ki tauye min haƙƙina? Ni da a tunani na dan baki sauna ne shi yasa kike min haka. Amma babu damuwa. Yau za mu raba raini a tsakanina ni da ke. Koka ta fashe mishi da wiwiwi tana mu yarfa hannu. Ko kaɗan bata bashi tausayi ba, na haka ya fusko hannun ta yi waje da ita daga cikin banɗakin. Cikin tsananin tashi hankali yake janta. Ita kuwa sai ta circewa take. Haka ya sa ko da ya janyo ta sai ta faɗi ƙasa. Rashi a matuƙar jagule yake, na haka ya ce, har Inna Kulu ce za ta baki shawara ki ɗauka ko? Don kawai kin ga bana takura miki. Akan haƙina? Shine har kike tunanin don ba ki magana shi yasa ban raina ki ba ko? To za ki ga asalin raini ganin idanki. Cikin murya kuka take faɗin, dan Allah Abul karfa min asiri. Wallahi sharrin shedan ne, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba. Insha Allah ba zan ƙara cutar da kai. Dan Allah ka yi haƙuri ni ma kar ka cutar da ni. Ƙarya kike Ruqayya. Na rantse miki da Allah ba zan sake zuba miki ido ina kallon ki ba. Yau sai kin bani haƙƙina. Tashi ki je ki cire wannan kayan dan ba zan ji tausayin ki ba. Kamar ni ma yadda baki ji tausayina ba. Haka yi ta mata bala'i. Ko tausayin ta baya yi. Kuka ta fashe mishi da shi tana mai ci gaba da makiya. Ganin ba ta da alamar cire kayan da ke jikin nata ne, ya sa shi da kanshi ya cire mata kayan. Ganin ya gama cire mata ne, ya sa da gudu ta nufi toilet. Da sauri ya sa kafa ya taɗiye ta. Aiko ta ba ta saki wata razan na ƙara mai matuƙar fan tausayi. Ko damuwa bai yi ba, haka ya ɗauke ta cancak, ya daura ta a sama gado. Wuntsala ta fara yi, shi ma ya bi danne ta. Kasancewar Ruqayya Allah ya zama mata taurin kai. Haka ya sa ta nuna mishi cewa ita ma fa tsohuwar ƙashi ce. Nan dan ba tsakaninsu ya kaure. To abinka da namiji, yadda namiji yake ba lallai bane ka haɗa ƙarfin shi da na mace. Na haka ya murɗe ta, ya yage rigar da ta rage mata, kasancewar dogon riga ce. Sai ga ta tambar haihuwar uwarta. Cikin mugunta yake mata komai, ko tausayinta baya ji ko kuma tunanin zai mata illa. Kuka take wuyi tana mai faɗin, Abu za ka kashe ni, wallahi mutuwa zan yi ban taɓa yi ba. Dariyar mugunta yana mai faɗin, ba wacce aka taɓa kashewa, kuma ke ma ba za a fara a kanki ba. Da haka ba za ki mutu ba. Ya yi maganar lokacin da ya faɗa cikin wani irin shauƙi. Don tana mashi magiya da roƙo har ta koma ya kushi da kai cizo. Dariya yana faɗin, yarinya ba ki ga komai ba dai kin ce ni yaro ba ne, kuma ɗan iska ko? Yanzu za ki ga ɗan iska ganin idanki da kuma yaro ganin idanki. Roƙon duniya Ruqayya ta yi, amma Abul ko sauraron ta bai yi ba. Sai da ya zarga gargaje ta sarran shi, yadda idan gobe wani ya kawo mata shawara ta sake karɓa. Limshe idanun shi
yana mai sa mata albarka da kuma yin hamdala ga Allah subhanahu ta'ala. Samson bai so ya bi ta karfi ba, amma ganin kafiya da taurin kan nata yasa ya bi ta karfin. Murmushi yayi, sannan ya kalle ta yadda ta shame sai faman kuka take. Tausayin ta haɗi da santa ne narkan mishi zuciya. Da haka ya ƙara sabon ɗaki ya gabatar da wanka, ita ma ya haɗa mata ruwan da za ta kasa cikinta. Ko kallonta bai yi ba ya ce, ki tashi ki shiga ki je ki wanka, na haɗa miki ruwan wanka. Kuka ta ci gaba da shi tana lallaba cikin barko. Ganin ba ta da alamar fitowa ne ya sa shi faɗin, oke, bar na zo na sake na biyu, domin sau 6 zan yi don in nuna miki cewa ni ba yaro bane kuma ba rago bane. Da kyar ta bude baki tana faɗin, kai haƙuri, wallahi ba zan iya tashi bane, jikina ciwo yake mu, ko za ka iya taimaka min? Zuwa ya ɗago ta, sannan ya taimaka mata ya kai ta banɗaki. Har zai rufe ƙofar ta rike ƙofar, hawa yana zubawa daga cikin idanunta ta ce, abin da kake nema ka samu, kuma ai ka ce za ka yi sau 6 ko? To ya ishe ka, ko kana da buƙatar ƙari, domin na san dama jikina kake buƙata ba so na kake ba. Ƙofar ya ja rufe mata, jikinta a sanye a hankali, jiki a sanye a hankali ya ƙarasa bakin gado ya zauna, ya zabga takumi yana tunanin maganar da Ruqayya ta faɗa mashi. Da baka yana faɗin ya salam. A banɗaki kuwa da gyar ta tashi, da gyar ta taka ta ƙarasa inda ba ruwan yake. Tana zuwa har lokacin hawaye ba su daina zuba daga cikin idanunta ba. Shiga cikin bahon tai sai faman zubar da hawaye take, sai da ta canza ruwan zafin sau 3 tana gasa jikinta, kafin da bisani ta yi wankan tsarki, sannan ta fito ukun ta ɗaure da tawul. Tana zuwa ta bi lafiyar gado, kafin daga bisani wani wahalallen bacci an gaba da ita. To finally dai su Ruqayya an gurju a wajen yaro. Don Allah ya samu dace. Bari mu dakata a nan sai a tara 20 na gaba don jin yadda za ta kaya tsakanin Inna Kulu da mutanen gidan, wani hukuncin za ta ɗauka, ko dai za ta haƙura. Tara 20 na gaba ta za ta ka a cikin labarin da muke kawo muku na yaro da sha'awa, wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shi a wannan channel tamu ta Hausa Nobel TV nake cewa. Idan wannan ne farkon zaka a wannan channel tamu sai ku danna mana subscribe, sannan ku tauna alamar ƙarar sanarwa domin ya dinga sanar da ku da zamun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da kusa Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section kamar da duk lafiya da muke kawo muku. A huta lafiya.